Gimba Production. Mai daukar ki zauna in zo mu sasanta da juna matata. Ni ba zan aje ba sai ka ban shaidar sakina a hannu. Ki masa in je in siyo dawisin da kaji. In kurari na banza idan har na kashe ka aji. Gashi yau juma'a na rasa huɗubar malam magaji. Ga zumuncin makwabta a yau ban gaisa da Sa'idu ba. Hanyar na tare ta a yau zan nuna maka hauka. Idan ka zo wucewa wukar zan burma cikinka. Idan makin hakan damuna ta zama kaka. Zara ta yi a wuyanki ba zan je lahira da zunubi ba. Dama can bakar ce kurkur ne da man kaɗanya. Ka ci muryar ganga shi ne ka juya mata baya. A'a ke kika ta da zancen a can baya mai ya sabance haka ba. Kafin na aure ki na ci wuya ba ir kaɗan ba. Idan har na sake ki asara na yi ta babba. Gara ka sauwaƙe min zaman tun da ba daɗi yake ba. Ko in zama ajalinka ba zan bari ka gano gobanka ba. Wanda zama da kai kaddara ce ni ba zan iya ba. Gwara gida na hutu kalata ba fa kalar wuya ba. Kin ga ki bar faɗin haka ba zan so wasu su jiya ba. Tunda zama na aure ba zai yiwu ana tona ba. Zan magana ta ƙarshe a yanzu buɗe kunnuwanki. Idan har zan sake ki za ki biya kuɗin sadaki. Laifin da na kai gidanku a dawo da shi kan mataki. Sannan da akwai buƙatu da ne muke kafin mallakarki. Kai tashin tashina za ka yi mini na zarce saninka. Ni ma to biya ne farin cikin da na ringa baka. Idan ne na fahimci abinka ya zarce iyaka. Ni fa ba zan sakin ba, Allah na ce ba zan saki ba. ko ni kuwa zan kashe ka sai na zama ajalinka. Kai, me haka? Ba ki da hankali ne? Kai, Ai ko sai na kashe ka. jama'a taimaka, a taimaka. Na je gizon kai, na je gizon kai.